ayatan lahi danye na ji an yanzu ka horhora suna to mi a samun sunanka. Da farko ni sunana Hamisu Breka Dorai. To ke Maryam wa kike so in kin gani a duniyar nan? Ba wanda nake so in gani irin Hamisu Breka, amma kwata-kwata baka nuna min ka san shi ba. To kai Umar M Lawan mi wani mataki zaka ɗauka dangane da Hamisu Breka yawa Maryam arya? Hamisu Breka? Allah. Hamisu Breka? Hamisu Kwalabe. Hamisu Breka? Ke Maryam me zake cewa? Ko me ka ce? Wallahi Hamisu Kwalabe nace mai. Gaya mata ne nace ni ne mutum ɗaya. Kai ka nura malaha tsakanin da Allah kaka Buhari ƙoƙo ne. Dai muna yin Buhari tsakaninmu da Allah domin Kai ka nura malaha akwai abin da Buhari ya yi ma. ni Buhari duk abin da ake ma ba Buhari yana ma. Ina iya ganin shi duk lokacin da na ga dama kuma zan je saurare ni. Muke siyama na ji an ran nan ke ma babanki wayo. Na yi ma baba wayo.